Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa antal mannanu ya badi la ilaha illa antal mannan badi'us samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ya kiri Allah da sunan shi wanda idan aka kira shi da shi zai karba, idan kuma aka roƙe shi da shi zai bayar. Wanda duk ya amfani da wannan addu'ar ya roƙi Allah, wallahi Allah zai biya mishi buƙatar shi. Ka gwada ka roƙi Allah da wannan, kana mai yaƙini Allah ya karɓa. Ka zaɓi lokaci na kusanci zuwa ga Ubangiji. Ka zaɓi ibada wadda ke karkara zunubai ta ƙara kusantar da bawa zuwa ga Allah ka aikata. Sa'an nan ka yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka roƙa. Haka ma muna da hadisi daga Imam